Okay, so assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. So yan baiwa a wannan bidiyon kuma zan nuna mana ya za ka yi withdrawing kudinka daga Tonkeeper ɗinka zuwa Naira a kudin Nigerian ka. So ban so in yi withdrawing ba, amma saboda wannan bidiyon don mutane su ga ake yi zan yi withdrawing. So kamar yanzu wannan da kuke gani ina son yi withdrawing wannan 10,000 din wanda yake daidai da ton guda daya. So abinda za ka yi shine sai ka je ka taba send. Kana taba send zai baka daman inda zaka sa address inda zaka tura wannan abun, then ga comment sai kuma ka ci gaba da abin da zaka yi. So abin da zaka yi shine sai ka koma a cikin OKX ɗinka, ga OKX ina kana bude OKX ɗinka kamar yadda muke gani. So yana a wallet ne, sai ka maida shi under exchange ba wallet ba, under exchange. So yana zuwa haka under exchange sai ka tafi gurin asset, sai ka je gurin assets. So idan asset ya bude zaka ga deposit, so da sai ka ci deposit. So ga deposit nan gashi nan sai ka ce deposit crypto, so da deposit crypto. Muna gani ko deposit crypto sai kai selecting, kaga ton ne nake son turo daga Tonkeeper, ko kai searching anan ko kuma misali sai kai searching ka ce ton, ga ton nan. So ton yana fitowa zaka ganshi kamar haka, gashi nan sun ce ton to ton, sai ka taba ton to ton. So kana taba ton to ton ga wallet address ne, wannan shine deposit address din. Idan ka kwafa deposit address ka ce copy, sai ka koma cikin Tonkeeper ɗinka, sai ka je gurin sending, so that kai pasting wannan particular address din. So ga ton dina nan yana loading, sorry maybe akwai dan problem na network. Okay, sai ka ce send. Kana taba send gashi nan ya baka option, sai kai pasting wannan address wanda ka kwafo. Mu lura a nan gurin akwai comment is required here. Sai ka koma cikin OKX zaka ga akwai comment. Network din bai da kyau sosai, so bai kamata ya dawo da mu ba. So kun ga zamu sake duka same procedure da muka yi. Sai ka ce deposit, na gani ko, sai ka ce deposit crypto, sai ka selecting ton, na yake ton, sai ka selecting ton, sai ka selecting ton to ton. Muna gani ko kai selecting ton to ton, sai ka kwafi wannan particular address comment yanzu zamu kwafa, sai ka koma sai ka pasting wannan comment. Muna gani ko kawai sai ka ce continue. So idan ya zo haka kuma zai baka daman yanzu me kake son ka tura, ton za ka tura. So idan kai switching da is kaga in naira nawa ne, sai ka taba maximum. Idan kuma baka san maximum, misali gashi nan sai in ce 10,700, sai ka sa continue, sai ka sa continue. Gashi nan confirm and send, confirm and send. Kun ga gashi nan ya sa mai done. So kun ga gashi nan yanzu ya ce sent 0.99 ton, yanzu ya tura mana a OKX mu. So yanzu next abin da zaka jira shine sai ka koma cikin OKX ɗinka, so da sai ka jira zuwan shi, wanda da ya zo za ku ga wannan dollar din na USDT ya karu. A next video kuma yanzu zan jona shi ne, hada clip din duka gaba ɗaya, zai dan yi tsayi amma gware ya tsayin, so da ka kalle shi daga farko har ƙarshen yanda za ka yi. Na kwa da yaushe Mr. Complete, ku liking, ku following, sannan ku sharing for more update. Mun gode. Kar ku manta ku subscribing wannan channel din domin kawo muku duk wasu update game da abin da ya shafi mining da kuma cryptocurrency. Okay, so yanzu mun yi receiving ton din mu, bara mu yi refreshing. Yanzu mun yi receiving ton din mu, bara mu yi refreshing. So kun gani ya dawo $7.39. Muna gani ko 0.99 gashi nan kuna gani in ton. So yanzu next abin da zaka shine anan yana a funding account ne, so da sai kai transfer din shi zuwa mene, zuwa trading account. Kana zuwa sai ka taba transfer. Kana taba transfer zai baka daman da zaka yi transfer from funding to trading. So me za mu yi transfer asset din, kun ga ton ne, sai ka taba, sai ka ce ga ton, then sai ka taba wannan maximum din, sai ka ce confirm. Muna gani ko, sai ka ce confirm. So yanzu ya koma akan trading account mu. So a nan gurin akwai coins din da nake son mutum ya siya, so da sai ya tura shi zuwa can saboda ya fi saukin charges. Sai ka siya Tron, TRX Tron. So kana zuwa yanzu sai ka zo under trade. Muna gani ko, sai ka zo under trade. Kana zuwa gurin trade yanzu sai ka fara sai da wannan ton din naka ya zama USDT dollar kenan, so da sai ka taba sell. Ga sell nan gashi nan wani guri an sa limit order, sai ka canza limit order din kamar da shi market order. Muna gani ko, so gashi nan sell, sai kuma ka taba nan inda aka sa TRX. Yanzu ba TRX gare ka ba, Tron, wato ton gare ka kenan, sai ka taba, then sai ka ce ton, sai ka selecting ton. Yanzu kana selecting ton, kun ga gashi ne ya dawo a ton, sai ka jawo wannan abun, kana son ka sai da duka 0.99 ton ɗinka kenan, kawai sai ka ce sell. Kun ga yanzu order place. So yanzu USDT gare mu, sai kuma ka dawo gurin buy. Yanzu kuma ba ton ba, sai ka siya TRX Tron kenan, TRX, sai ka ce buy. Sai ka siye shi na duka $7 ɗinka da ka sai da wancan ton ɗin da shi, sai ka ce buy. Muna gani ko, so yanzu daga nan kuma sai ka ƙara dawowa gurin asset ɗinka. Muna gani ko, sai ka ce withdraw.
sai ka ce withdraw. So yanzu kuma withdraw crypto sai ka taba withdraw crypto. Yanzu kuma zaka tura mene? Zaka tura Tron ne. Gashi TRX sai ka ce TRX, on chain sai ka taba on chain. Muna gani ko? Sai ka taba on chain. Yanzu kana son ka je ka saida shi a Naira ne. Muna gani ko? So yanzu gurin TRX address din nan sai ka zo cikin wannan wallet din Roku. Sunan wallet din Roku, gata nan Roku, sai ka taba Roku. Yanzu Roku ɗinka yana budewa, Roku ɗinka na budewa sai ka tafi under see all asset sai kai searching TRX. Sai kai searching TRX. Muna gani ko? Sai ka taba receive. Muna gani ko? Kun ga yanzu duk Tron ɗaya yana 170 naira. So sai ka taba receive. Kana taba receive gashi nan TRC20 kai. Yanzu sai ka taba wallet address sai ka ce copy. Muna gani ko? Receiving zaka yanzu. Sai ka koma OKX ɗinka sai kai pasting wannan address wanda ka copy. Muna gani ko? Dan akwai network withdrawal din shine TRC20 kamar yadda muka gani a can. Sai ka taba TRC20. Muna gani ko? Dan daga nan sai ka ce maximum, sai ka taba maximum, daga nan sai ka ce submit. Sai ka ce submit. Sai ka ce confirm. Ka taba confirm. So yanzu gashi nan yana loading. So gashi nan request submitted. So yanzu kuma sai mu jira shi da sun tura shi a Roku, suna tura shi a Roku. Yanzu kuma a can ne za mu saida shi a Naira. So da mun saida shi a Naira kuma sai mu sa shi a cikin abin da ake ce ma Rebin, wata wallet Africa na yan Africa ne. To daga wannan wallet din ne sai ka tura shi zuwa kudin Najeriya kamar yadda za ku gani. So yanzu bari mu jira saukan shi a cikin Roku dinmu sai mu ga gashi nan kun ga abin da muka tura 60.94 TRX. Mun tura Tron guda 60.9. So yanzu za mu jira saukan shi a cikin Roku kenan. Okay, so yanzu mun yi receiving Tron ɗinmu kamar yadda kuke gani gashi nan a notification dina 60.94 Tron. So sai mu koma a cikin wallet ɗinmu na Roku, sai mu taɓa Roku. So muna taɓa Roku abinda za mu bari sai kai refreshing, sai ka tafi kai sacin wannan TRX, sai ka je kai satin TRX ga TRX. Muna gani ko? So kun ga gashi nan 10,442. Muna gani ko? So sai ka ce sell. A nan gurin sai ka saida shi. Misali dole za ka bar musu wani abu a ciki wanda shine charges ɗinsu. Misali bari mu gwada withdrawing 10,000 mu gani zai fita. Sai mu ce sell. Okay, so transaction successful. So kun ga yanzu wannan 10,000 din yanzu kun ga is in Naira. So yanzu daga nan ba hali direct ka tura shi a wani bankin ka na Najeriya, ba ka da wannan daman. So sai ka zo ka taba withdraw. Kana taba withdraw misali abinda zan cire 10,000 sai in ce proceed. Ina taba proceed. Next abinda zan sai in taba wallet pay to pay, sai in taba wallet pay to pay. Muna gani ko? So ɗayan wannan wallet din da na gaya muku ga ta nan Rebin, sunanta Rebin, sai ka taba Rebin. So sai the same username ake amfani da shi gurin register. Da wannan username din da kai amfani da shi a Roku dole ya zama username da zaka yi amfani da shi a cikin Rebin. Mu saurari wannan point. This is very important area. Username da zaka yi amfani da shi a Roku dole ya zama the same username da zaka yi amfani da shi a Rebin. So misali gashi nan ina tabawa Mr. Complete sai in ce validate. So ga sunana nan ya fito sai in ce proceed. So kun gani sending 10,000 to sai in ce confirm. Sai in sa password dina na withdraw dina wanda na sa. Gashi nan yana loading. So transaction successful. So yanzu gashi nan P2P withdrawal transfer have been successfully completed. So kun ga har Rebin sun yi receiving. Sai in koma mai sai in bude Rebin dina. Ina bude Rebin dina yanzu zan ga wannan abun ya zo. Ga Rebin dina zan bude kamar yadda muke gani. Ga Rebin dina zan bude. So kun gani 10,000 ya riga da ya shiga. 10,000 ya riga da ya shiga. So daga nan gurin shine sai ka tura shi a bankin ka na Najeriya ko ma wani bank ne. Misali sai ka ce send, sai ka ce transfer to bank, so da sai kai selecting wannan bankin wanda zaka tura mawa. Muna gani ko? Sai ka zo ka rubuta amount wanda zaka tura, dan sai ka ce proceed. So kun gani transaction successful. So ku kalli notification dina. Yanzu za ku gani gashi na hi left your account na tura. Yanzu shi kuma wanda na tura account din za ku ga na yi receiving. Ku kalla notification dina ku ga me zai popping. Gashi nan has received your transfer of YYYY. So yanzu saura kun gani gashi nan na yi receiving direct a bank dina. So haka shine procedure wanda ake wanda ake daga Tonkeeper zuwa OKX wallet, daga OKX wallet zuwa Roku wallet, daga Roku wallet zuwa Rebin wallet, daga Rebin wallet kuma zuwa bankin ka na Najeriya. Ku subscribing sannan ku sharing, ku following, ku liking, ku commenting. Saboda haka ne zai bani dama da ƙwarin gwiwar in dinga sako muku duk wasu update game da abin da ya shafi mining da cryptocurrency. Na ga ko da yaushe Mr. Complete.